Bismillahirrahmanirrahim. Na yi nadama. Babi na 91. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group ɗinku. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda. Ke uban me ka ke gidana? To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Ɗanka na kawo maka. Ɗan waye? Ɗanka mana ko ka manta ne? Ai na faɗa maka zan kawo maka ɗanka. Don na gaji da rayuwar da muke yi. Sauran karuwan naka ma suna neman ka. Ke ni za ki yi wa sharri har cikin gidana? Ba wani sharri, kowa ya san irin rayuwar da muka yi waye bai san da kai ba. Ina ga sai dai matarka. Kallon Nihal kawai yake yi don ya fahimci yanayinta. Don ita ce tashin hankalinsa. Ga Anta Aisha ta je wajen Momi. Murmushi Nihal ta yi tare da cewa, Masha Allah. Dama kana da yaro shine baka taɓa faɗa mini ba? Dama ina son yara sosai. Kaga na samu yaro na daga sama. Zan ɗauke shi kafin Allah ya sauke ni lafiya. Ta faɗa fuskar ta ɗauke da farin ciki. Mamaki ne da baƙin ciki ya kama Nihal. Dan tana tunanin Amal wace irin mace ce da bata kishin mijinta. Shi ma kallonta kawai yake yana mamakin abin da ta yi. Tashi daga inda take ta yi ta ƙarasa gaban yaron tana cewa, Kyakkyawan yaro na meye sunanka? Ta faɗa tana shafa kansa. My love, da na san da shi ai tuntuni da na sa ka kawo mini shi. Zo mu je na yi maka wanka ka ci abinci sai mu je mu yi maka shopping ko? Ta faɗa tana shirin riƙe yaron. Amal ta finciki hannun yaron ta da jin tsaki. Ta nufi ƙofar fita a fusace. Har ta buɗe ƙofa za ta fice da yaron ta ji muryar Amal na cewa, wannan ne karo na farko kuma na ƙarshe. Duk ranar da na sake ganin ƙafarki a gidan nan, wallahi sai na soya miki kamanni. Yar iska ballagaza kawai. Jan hannun yaron take da ƙarfi duk da ta ji maganar da Nihal ta mata. Bata juyo ba. Tana fita daga gate ɗin sai wata dattijiyar mata mai kimanin shekaru 60. Ta taso tana cewa, kin fito ranki ya daɗe? Amal bata canka mata ba ta miƙa mata yaron tana cewa, karɓi jikanki ku tafi gida. Matar ta ja hannun yaron tana cewa, to ranki ya daɗe, ai kin ce idan kin fito za ki bani 5,000. Ga shi ko kuɗin koma gida ban da shi. To ku taka da ƙafa mana. Haka muka yi da ke ‘yan nan? Baba, wallahi idan kika sake mini wata magana sai na zagi uwarki. Rike baki tsohuwar ta tana kallon Amal da ta wuce ta bar su a wajen. Nihal da ke tsaye bakin gate tana kallon su kuma ta ji maganar da suka faɗa ta girgiza kai ta koma ciki. Dama tun da Amal ta fito ya biyo bayanta tana koma ciki ta tarar da Munir sai safa da Marwa yake yi a falon. Bata bi ta kansa ba ta ɗauki ball da ta zuba fruit ta nufi ɗakinta. Sudais, yanzu ciki ke so na yi miki ko? Kai ta gyaɗa tana kawar da kanta gefe, tare da tura baki. Murmushi yake idan ya san hakan wata dama ce ta zo masa, musamman da ya kasance ba ta da juriya a wajen yin sex. Da ta ga an ɗauki mintuna za ta fara masa raki wai ita ta gaji. Mace jarumta take idan tana son bebi. Da sauri ta gyaɗa masa kai tare da cewa, ai yanzu ba zan sake ce maka na gaji ba. Zan dage na yi ƙoƙari ko na samu bebi. Yawa jarumata. Ya faɗa yana mai haɗe bakinsu waje guda. Sannan ya warware musu tawul ɗin da ke jikinsu. Dama ba su saka kaya ba. Dama ita sai da ya yi mata wasannin da yake so. Ita ba ta yi masa. Ko ya ce ta yi masa sai ta ce yana mata kaza. Amma yau da aka shirya ɗaukar ciki ya kalle ta ya ce, duk abin da na yi miki to ke ma ki tabbatar kin yi. Kai ta gyaɗa masa alamar gamsuwa. Yau ya daɗe yana abu guda, amma babu ƙorafi ko raki. Sai da ya samu isasshiyar gamsuwa, sannan ya saurara mata. Janyo ta ya rungume a jikinsa, yana tausaya mata tare da addu'a. Allah ya ba su ‘ya'ya masu albarka. Bayan an gyara Amatullah fat ɗin ne sai suka raka ta ciki, har da Ummi da Ammi. Nasirin sai lallaba Amatullah take yi sosai. Wasu daga cikin ma'aikatan gidan ne suka kwaso kayan Amatullah, wanda Ajmal ne ya fito da kayan tare da umartarsu kan cewa su kai ɓangaren Amatullah. An gyara wajen kasancewar ba wani gyara hatta fenti sabo ne aka yi musu. Nasirin ta taimaka mata ta raka ta bathroom don yin wani. Dan Nasirin ta so Ajmal ya zo ya taimaka mata ta yi wanka sai dai ya fita. Ita ta fito mata da kayan da za ta sa. Sai dare Ajmal ya dawo gidan kai tsaye kasancewar ya san sa'an musu kwanta lokacin. Upstairs ya haura nan ya fara shiga ɗakin Affan ya duba shi. Kafin ya nufi ɗakin Nasirin,
Samun ta yi zaune a bakin gado tana sanye da riga da wando na bacci. Assalamu alaikum. Wa alaikas salam. Sanda dawo. Ta faɗi tana faɗawa jikinsa. Rungume ta yi tare da cewa, yawa uwar gidata ta kaina, sanda ƙoƙari, Allah ya miki albarka. Haƙiƙa, mun yi wannan magana a baya. Yanzu ka je watakila Amatullah na buƙatar wani abu. Oke, bari na je na dawo. Ka dawo ina? Yau ranar girkin ki kin manta? Ka je na yafe maka kwana tare da ita. Ka kula da ita sosai, za mu yi magana gobe. Da kanta ta raka shi har bakin ƙofa sannan ta ce sai da safe. Allah ya miki albarka. Da Amin ta amsa tana ɗaga masa hannu. Shi ma ya ɗaga mata hannu. Yana ƙara ganin ƙimarta a idanunsa. Tana shiga ɗakinta ta zauna ta ci gaba da shan fruit kamar ba abin da ya dame ta. Turo ƙofar ɗakin ya shiga bakinsa ɗauke da sallama. Ta amsa masa a ƙasan maƙoshinta. Yana zuwa ya tsugunna kamar mai roƙon gafara. Da sauri ta kalle shi tare da cewa, ya za ka yi mana haka don Allah ka tashi ka daina durƙusa mini. Duk girman laifin da ka yi mini kuwa, ni ce zan durƙusa a gabanka ba kai ba. Na rasa me zan ce miki ne, amma wallahi na rantse da Allah da ba wani Ubangiji sai shi. Ban da alaƙa da yaron da ta kawo ta ce ɗana ne. Murmushin takaici ta yi tare da cewa kada ka damu. Tun ranar da ka tabbatar min da cewa baka taɓa kusantar mace kai tsaye ba, na yarda da kai. Saboda ka rantse mini. Kuma na ga gaskiyarka a cikin idanunka. Na yarda da abin da ka faɗi. Ko da wannan ta zo take cewa ɗanka ne, san ban yarda da ita ba. Duk da cewar duk yadda aka yi ka yi mu'amala da ita, shi yasa ta zo, don cimma wani buri nata. Sai dai kuma inda ta yi rashin sa'a ni ba kamar wasu matan ba ne. Ba na ɗaukar zigar kowane ƙananan magana, ko gulma da makamantan zantuttuka da ta zo da su. Ni ina amfani da abin da na gani da idanuna, ba abin da wani zai zo ya ce mini ba. Kuma na lura da yanayinka a lokacin da ta zo da zancen. Duk da cewar yaron da ta zo da shi zai zama hujja a gare ta. Amma ban yarda da hujjar ba, sai ƙawazuci. Ko da na yi shakka a kanta, to sai dai mu tafi asibiti. Ko da na yi shakka a kanta, to sai dai mu tafi asibiti a tabbatar da gaskiyar lamari ta hanyar gwaji. To idan sakamakon ya nuna ɗanka ne, to a nan ne zan iya yadda. Murmushi ya yi ta da janyo ta ya rungume yana mata godiya. Lallai na yi sa'ar samun mace ta musamman, mai matuƙar lissafi da hangen nesa. Ina son ka yi mini alƙawari guda ɗaya. Ki faɗa ko menene wallahi na yi miki shi. Ba za ka sake neman matan banza ba. Na daɗe da miki wannan alƙawarin ai. Duk da cewar ina jin zafi idan na tuna rayuwar da mijina ya yi a baya. Ina son nan gaba na yi alfahari da kai, na ji cewa ‘ya'yana sun yi nasarar samun nagartaccen uba. Kada ki dami insha Allah zan kasance yadda kike so. Na miki alƙawarin hakan. Murmushi suka sakar wa junansu. Bayan wata 2. A cikin watanni 2 nan an mayar da auren Momi da Dad. Inda Momi ta ɗauki Hafsa ta koma wajenta da zama. Tunda ba mahaifi kuma ba mahaifiyar, a cikin kwanakin ne an ta Aisha ta koma Yola. Soyayya da shakuwa ce ke gudana a tsakanin Munir da Nihal. Suna ba wa juna kulawa da soyayya sosai, kullum suna manne da juna. Sai dai idan ya je school. Bangaren Ajmal da matansa kuwa, akwai kyakkyawar fahimta a tsakaninsu. Amatullah na girmama Nasirin sosai, kuma tana samun kulawa daga wajen Amal. Nasirin da Ammi. Ummi ta riga ta koma ƙasar Qatar abinta. Duk da Ajmal ba mai yawan zama ba ne, yana harkokinsa, kamar yadda ya saba a ƙasashe. Duk sanda ya samu free, to suna manne suna bidiyo call da iyalansa. Bangaren Munira kuwa har yanzu Allah bai kawo ba, kuma bata gaji da yi wa Silis ƙorafi ba, kamar shine mai bayar da cikin nan. Amatullah ce zaune a falo tana shan kunun tsamiya, da amma ta sa aka dama mata. Nasirin na zaune a gefenta suna ɗan taɓa fira. Wayar ta ce ta yi rudi ta duba ta ga Umman ta ce ke kiranta. Bayan ta ɗaga sun gaisa da Umma, sai ta ba Nasirin wayar suka gaisa. Bayan sun gaisa Amatullah ta karɓi wayar ne. Umma ke sanar da Amatullah abin arzikin da Ajmal ya saka aka yi musu. Ya siya gidan da ke kusa da nasu Umma, sannan ya sa aka rushe su duka, har da nasu Umma. Aka yi musu ginin zamani. Aka zuba musu kayan more rayuwa na zamani. Ga bohol na ruwa wanda ruwa ke zuba ko ina tsakar gidan, kicin da toilet. Sannan ya yi guda 2 a unguwar da jama'a ke ɗiban ruwa. Sannan ya biya Abba da Umma aikin hajji na wannan shekara da za a je. Da su za a insha Allah. Kasa magana Amatullah ta yi, sai hawayen farin ciki kawai ke zubowa daga idanunta.
Ganin hawaye ne ya saka hankalin Nasirin ya tashi, ta karɓo wayar tana tambayar Umma abin da ya faru. Nan ke sanar da ita ta da cewa a yi masa godiya, Allah ya ƙara masa buɗi, ya kare shi daga sharrin mahassada. Murmushi Nasirin ta yi tare da cewa Umma ba komai. Sallama suka yi ta katse kiran wayar, kallon Amatullati tana mata hararar wasa. Me haka, har kin tayar mini da hankali. Murmushi ta yi tare da goge hawayen da ta ce anti, farin ciki ne suka yi mini yawa. Na rasa me zan ce wa abban Affan. Addu'a za ki yi masa ba wai kuka ba. Daga nan suka ci gaba da firarsu. Suna kicin suna aiki yayin da Munir ke fere dankalin Turawa. Ita kuma Nihal tana dafa musu indomi da kwai. Kallon ta yi tare da cewa bebinmu da ke cikin kifa a baya fushi yake yi da ke kamar yadda ke fushi da mahaifinsa. Tana fasa kwai ta juyo ta kalle shi tana cewa wani fushi kuma. Lokacin da kike fushi da ni, ai biki sa ya bar ki ci komai ba. Sai kin fitar da shi, girkin ma da wahala kike yin sa. Amma yanzu da muke tare ai komai ya zama normal. Dariya ta yi tare da cewa ba wani. Ina yaron ciki zai san me nake yi. Dama laulayin na ƙanƙanin lokaci ne kuma yanzu na daina. Nan suka ci gaba da fira suna aiki a tare har suka gama. Bayan sun yi breakfast ne suka yi sauran aikace-aikace. Sannan suka yi wanka don zuwa gidan Momi. Anko suka yi shadda iri ɗaya suka saka mai don golden yellow. Sun yi kyau sosai. Kan suka danna a ƙofar gate ɗin gida. Hafsa da ke zaune kan keken guragu a ɗakin da aka bata ne. Ta zuge glass ɗin window. Idanunta ya sauka akan Munir da ya fito daga mota yana murmushi. Ya zagayo ya buɗe wani hal ɗaya gefen ta fito. Ƙwalla suka cika mata idanu ta goyi. Da sallama a bakinsa ya tura ƙofar falon yana riƙe da handbag ɗin Nihal. Momi da ke zaune a falo ta amsa tare da sakin fara'a. Sannun ku da zuwa. Yau sannin Momi. Suka faɗa a tare. Sannan suka durƙusa suka gaishe da ita. Ta amsa cikin farin ciki da walwala. Don ko ba a faɗa mata ba ta san suna rayuwar farin ciki da juna. Momi ta saka mai aiki ta kawo musu abin sha. Tsawon mintuna 20 suna fira, Momi ta tashi ta shiga ɗakin Hafsa. Zaune ta same ta saman keken guragu ta ce Hafsa, ya dai ko akwai abin da ke damun ki ne? Murmushin ƙarfin hali ta yi sannan ta ce ba komai Momi. Ga Munir da matarsa sun zo. Na ji Momi, ina kunyar matarsa ne. Kada ki damu ba ta da matsala za ku fahimci juna, musamman da kika canja rayuwarki. To Momi ga nan zuwa, ta faɗa tana murza keken don fita. Momi ta turo ta suka fita a tare. Tun fitowarsu, Munir da Nihal suka yi kallon Hafsa. A zuciyarsa ya ce ikon Allah. Wato in dai baka mutu ba, to ba a gama halittar ka ba. Har sai ranar da ka koma ga Allah. Yanzu waye zai kalli wannan ya ce Hafsa ce yarinya mai kyau da ji da kanta. Amma yau an waye gari ta zama gurguwa. Fuskar duk ta ƙone, Allah buwayi gagar misali. Ganin yadda Hafsa ta sunkuyar da kanta ƙasa ne alamar kunya. Ya saka Nihal saka mata murmushi tare da cewa barka da fitowa Hafsa. Ganin yadda Nihal ɗin ta mata ne ya sa ta ɗan saki jiki tare da amsawa ta ce barka da zuwa Nihal. Daidai lokacin da suka ƙaraso wajensu. Kallon Munir ta yi tare da cewa ina wuni ya Munir. Lafiya lauya ƙarfin jiki, alhamdulillah. Allah ya ƙara lafiya ya ƙara kiyayewa. Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Daga nan suka fara yin fira sama-sama. Ganin yadda suke fira Hafsa ba ta cika saka baki ba ne ya saka Nihal take yawan saka ta a cikin fira. Don dai ta saki jiki da su. Ba laifi kuwa ta saki jiki sosai. Idan na dariya ne har ita ma ta yi dariya. Har mai aikin Momi ta kawo abincin rana. Ta zo ta jera a dining table. Ganin lokacin sallah yayi ne ya saka Munir tashi zuwa masallaci. Hafsat ma ta fara juya akalar kekenta. Yayin da Nihal ta miƙe tana cewa bari na taimaka miki daga nan sai na yi sallah. To Nihal na gode. Tun bayan rasuwar mahaifiyarta ta sauya ta yi nadamar rayuwarta ta baya. Kuma ta fahimci mugun hanya ne mahaifiyarta ta ɗora ta a baya. Amma yanzu ta dawo hanya madaidaiciya. Bayan sun shiga ne Hafsa ta ce ki shiga ki fara yin alwala idan kin fito sai na shiga na yi. Oke Nihal ta faɗa tare da nufar ƙofar toilet ɗin. Bayan ta ɗauro alwala ta fito ne ta sanya hijabinta ta ƙarasa wajen da ta ga sallaya a shimfiɗe. Hafsat ta shiga cikin toilet ɗin ita ma cikin dabara da hikima ta zame. Ta sauka ta zauna akan toilet seat. Ta yi tsarki sannan ta yi alwala. Cikin dabara ta janyo keken bayan ta daidaita kayan jikinta. Ta hau keken ta ƙarasa bakin ƙofa ta buɗe ƙofar ta fice. Ɓangaren Munira kuwa kullum tana yawan damunsu da zancen ciki. Ita dai burinta shine ta samu ciki. Shi kuma kullum sai rarrashinta yake. Da tunatar da ita cewa su ci gaba da addu'a. Lokacin samun cikin ne bai yi ba.
har mama ma tana kwantar mata da hankali da nuna cewa ai za ta samu ciki, lokaci ne bai yi ba, tunda ko shekara ba ta yi da yin auren ba. Da haka ne ta ɗan rage damuwarta, tana mai da kukanta wajen Allah. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, sannan a hankali cikin amatullah da Nihan na girma. To masu saurare za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.